Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasance da ku insha Allah a wani sabon bidiyo yau bidiyon mu ne zan magana akan Google AdSense. Google AdSense idan ka cika sharuɗan na YouTube na subscribing 1000 da awa 4000 to za mu gwada muku yadda za ka haɗa Google AdSense da channel kake ta YouTube insha Allah a wannan bidiyo insha Allah. Ku bi mu daki za mu gwada muku yadda za ka haɗa Google AdSense da channel kake na YouTube a wayarka ta hannu, a wayarka ta Android, ba sai da kwamfuta ba ko da wani abu can daban. Da wayarka ta hannu kai da kanka in dai ka biyo za mu gwada muku insha Allah a wannan bidiyo za ka iya haɗa YouTube channel kake da Google AdSense insha Allah. Insha Allah a yau shine wannan bidiyon mu na yau. Da yau na sabon zuwa ka wannan channel mai albarka a Darawa TV ta mara alfarma, kai mana subscribing, kai mana liking, kai sharing da yawa abin arziki saboda kowa ya samu amfana. A danna like ka amince da like insha Allah da uwa, saboda ta haka za mu samu ƙarfin gwiwa saboda bidiyon mu ya kai ga uwa da abin arziki saboda kowa ya iya ta yadda zai haɗa Google AdSense da channel ta YouTube idan ya cika dokokin YouTube insha Allah. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo insha Allah. Idan ka shigo studio na YouTube, idan ka shigo studio kowa ya san da aka shiga da studio na YouTube, to za ka shiga wajen, za ka zoom ka shiga wajen alamar $1 ga ta nan, alamar S ga ta nan, nan za ka shiga alamar S ga ta nan za ka shiga. Idan ka shiga zai baka wurin da za ka haɗa channel kake da YouTube insha Allah. Idan ka shiga nan kamar haka, idan ka sai ka yi zoom kamar haka, ka shiga ka wannan alamar blue gashi shi ka taba. Idan ka taba zai bude maka haka, to abu na farko ne za ka yi wancan na sama za ka taba. Idan ka taba na sama zai baka wani rubutu hakan ga da yawa wanda za ka iya duba gani zai baka rubutu da yawa wanda za ka iya duba gani in ka za ka karanta, to in ba ka iya karanta wannan ba dole na ma sai ka tsaya ka karanta shi ba, kawai sai ka wuce. Kawai abin da ya kamata ka yi idan ya buɗe maka sarefan daga networking na gare ka, idan ya buɗe maka kamar haka, kamar kuna gani kamar haka, in ka ga dama ka karanta, in ba ga dama ba kai ka binga sai ka ja ƙasa, ka jawo ƙasa duka kai ƙasa. Akwai tambo ga sai ka yi wannan tambo. Idan ka yi wannan tambo sai ka komo nan hannunka na dama ga nan sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi to ka yi mataki na farko kenan, abin da kawai ka sai to sai ka yi mataki na biyu. Mataki na biyu shine wannan gashi, sai ka sabo ƙasa ga wani alama wannan, wurin alama shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi zai baka taya wanda za ka zaɓi email kin da kai, zai baka zaɓi email kin da kai na wanda kai Google AdSense da shi, wanda kai Google AdSense zai baka ka zaɓa ko nan cikin abin ga YouTube kai AdSense ko kana da shi ka yi shi deja. To sai ka shiga nan, idan ka shiga nan sai ka taɓa nan kamar haka, gashi kana gani. To abin da ya kamata ka yi idan ka taɓa nan, misali kamar gashi haka, ka taɓa nan to sai ka taɓa wannan wuri gashi kana gani, sai baka nan, sai ka zaɓi wannan na tsakiya. Idan ka zaɓi wannan na tsakiya zai baka nan kuma sai ka taɓa nan, to sai kai cikin email kin nan ka wani email ka yi Google AdSense da shi sai ka zaɓa. Zai baka in ka da yawa email zai baka da, in baka da kuma zai baka, ka gani wannan sai ka taɓa wanda kake da kai Google AdSense da. Idan ka taɓa shi zai wuce, idan ya wuce zai kaka nan. Idan ya kaka nan sai ka wannan blue wannan shi zaka taɓa, shi ɗaya zaka taɓa, baka taɓa komai, shi ɗaya zaka taɓa nan. Idan ka taɓa shi nan zai research, zai kai ka haka kawai ka ƙare naka aiki, kawai ka taɓa komai, kawai ka jira shi hakan nan. Shi da kansa zai yi research, zai kai ka studio naka na YouTube, shi da kansa zai taya. Dan kar ka taɓa komai, in ya sarrafa na gare zai zaka iya baka wannan fuska, kawai kyale shi, ka taɓa shi zai kai ka studio na YouTube. Kun gani na research zai kai ka studio na YouTube, ka taɓa komai hakan shi da kansa zai koma sarrafa daga rezon da aka gare ka, a wajen ka, shi da kansa zai taya. Kun gani ya tahi, kar ka taɓa komai hakan ga, shi da kansa zai taya. Kun gani yana taya, kun ga ya yi ya kan studio inda na fara yin
mataki na ko da na biyu. Yanzu kun haka na mataki na ɗaya, na mataki na biyu, to haka yanzu ka ƙare naka aiki. Yanzu sai ai YouTube su za su tsaya su yi binciken tashar ka ta dace ko ba ta dace ba, ta dace da dokokinsu ko ba ta dace da dokokinsu ba. Insha Allah muna tsammaha da nasara insha Allah. Duk wanda yayi aiki ne insha Allah, Allah ya ba kowa nasara insha Allah. A kun gama kaga idan nan da awa 24 za su yi mutum email sun karɓi tashar ko ba su karɓi tashar ba. Insha Allah muna tsammaha da nasara insha Allah. Wannan shine bidiyon mu na yau insha Allah. Kar a manta subscribe, a mana like da bidiyo insha Allah.